Hallelujah. I just feel good. Allah ya taimake. Hallelujah. Allah ga dake. Gaskiya Ubangiji Allah ya ƙara hikima da baiwa. Amin. Sai dai ku zo ku kirga kuɗinku sannan inda za ku shigo da sakamakon ga sunan shugabanni suna nan a gaba daidai gurin nan. Yawwa a shi a kirga a dawo da kwandon bakon a kawo sakamako.